Mu barkan mu da warhaka, da fatan kuna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka domin samun ƙwarin gwiwa tura muku labarai da suka danganci current affairs, wato al'amura na yau da gobe kenan. Idan dai kuna bibiya a kafafen sada zumunta, kun san da cewa dai ana fama da matsala ta rashin tsaro a sassa da yawa na Najeriya, musamman arewa maso yamma da kuma hanyar Abuja. Ana fama da wannan matsala ne dai tun tsawon shekara da shekaru. To Allah ya bamu zama lafiya. Wasu bayan Allah kenan da aka yi kidnapping a hanyar Kaduna Abuja suka kubuta daga hannun 'yan ta'adda bayan sun shafe tsawon wata 5 a hannunsu. Allah ya raba bawa da wahala. Kai jama'a, Allah ya bamu zaman lafiya. Wannan bayan Allah dai sun bayyana ne cikin hoto wanda yake bashi da kyan gani, cikin kazanta da kuma hali mawuyaci, da kuma rigunansu duk sun yi datti sakamakon ibtila'in nan da ya afka musu na kidnapping. Gwamnati dai ta ce tana dukkan abin da ya kamata domin ta tsaye da wannan al'amari. Mutane kuma suna ganin cewar dai sun raina wannan kokari na gwamnati take, domin me an kasa shawo kan wannan matsaloli, ta inda ake cewa 'yan kidnapping suna yin waya su ce a kawo musu kuɗi, sannan kuma akwai kamfanin sadarwa wato Ministry of Communication kenan ko kuma NCC suna nan. Ya kamata a ce sun gano waɗannan al'umma, amma cikin hukuncin ubangiji har yanzu dai shiru kake ji. Wannan bayan Allah dai sai dai mu taya su da addu'a. Allah ya sa sun kubuta kenan, Allah ya raba su kuma da wannan wahala. Mu kuma da bamu je ba, to Allah ya tsare mu, kada Allah ka jarabce mu da irin wannan ibtila'i da ka jarabci wannan bayan Allah naka da su. A ƙarshe dai kar ku manta, muna so ku danna mana subscribe idan har ba ku subscribing ba a baya kenan. Idan kuma kun subscribing, kar ku damu ku danna ƙaramar sanarwa, ku yi sharing bidiyon mu, domin hakan yake ba mu ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe, wato current affairs kenan. Mun gode.